Hello? Hafsa. Dan Allah dakata karki kashe min waya. Hafsa kenan. Ya za a yi? Ai san da nake miki. In dai akan san ki ne Hafsa zan iya ba da raina ma akan lalubo lambaki. Hafsa dan Allah, dan Annabi ki dakata karki kashe waya. Hafsa ina son ki. Hafsa I love you my love. Hafsa kenan. Hafsa da kin san irin soyayyar da nake miki. Hafsa ni fa yanzu akan san ki in kika ce in ba da rayuwata ma zan iya bayarwa. Hafsa kenan. Ni a kullum burina ko da in na gano ki ba za ki yi magana ba. Ki tsaya ko da zagina ne in kika ni hakan ma zai iya faranta mini rai. Dan Allah kar ki kashe.